Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi kiɗa kala uku, kowanne da kalar quantizing ɗin shi. Na farko shine za mu fara da wanda yake ƙasa da san, ƙasa da san. Kenan 90 95 duka zai iya kasancewa. Za mu ɗauko purity, ala. To za mu kunna mu ji. Bari mu ƙara rage shi mu kai shi 80 haka mu ji shi. Misali waƙar da zan yi a ce haka take salonta. Kenan in rhythm ɗinta ne waƙa haka nan ne yake. Wala gashi nan. To idan muka lura nan shine sakan ɗaya ga tsawon second ɗaya, kenan shi yadda ake gane backing drum swing daga cewa daga tempo daga sakan ɗaya zuwa sakan ɗaya sai ka samu ɗas ko kuma a ce sai ka samu instrument guda nawa, guda huɗu, sai ka samu shaker guda huɗu, 1 2 3 4. An gani in muka zo nan gaba shi ma haka nan 4 4 4 haka nan ga su nan. To sai mu kunna mu ji. Yawwa wanda ba su zauna ba daidai bari mu yi quantizing. Sai mu gani gashi nan pushing group shi muka ɗauka mu yi okay. Gashi nan mun kunna. Za mu lissafa haka. To, bari mu ɗauko yar busa mu ɗanyi. Misali kun ga mafi yawa waƙoƙi na su breaker ko kuma irin wannan saura duka irin ta suke. Misali, ashe da rai nake son ki zuciya ba da zuciyata ba, domin ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na canza kowa ba, ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya. Mafi yawa dai kiɗaɗuwa na Maroken da irin na larabawan nan mafi yawa da irin wannan salon suke tafiya, mafi yawansu, saboda waƙoƙi ne wanda suke tafiya a hankali kwance. Gani haka, bari mu yi shi, mu aje shi a nan.